sai yau kuma ka tsinci kan a gwamnati to kai da kai saboda haka wa za ka ce ya kamata yi to wannan magana tana da nauyi yanzu kawai sai mu fita mu ce mu yi abin da muke cewa ya kamata a yi ba kuma ba mu da sauran baki da sauran baki a gani a kas abinda muke cewa a yi a gani an yi abinda ake tunanin za a yi a ga an yi shi to gaskiya Allah His Excellency da Tarlawa Ganduje ya yi mana halarci ya nuna mana dattako ya kuma koya mana siyasa a wannan matsayi a gare ni da abokan tafiyar baki da ya zama darasi babin siyasar jihar Kano idan aka lura da adawa mai zafi irin ta jan hula muka sa shekara da shekaru kuma aka yi ta ba a ƙaƙƙautawa ba wanda zancen kauce-kauce amma Allah ya bawa yawa gwamna wato zuciyar danne wannan adawa da sanyin tunanin abin da Kano take bukata a nemo mata mutane za su yi to ni abuna wannan chapter da ɗaya cikin babban darasi na siyasa kuma an yi sa na cika shekara 50 ya zo kan gabar sauƙaƙa siyasar adawa mai tsayi saboda haka abu biya darasi ya zo shekaru sun kama abin da suka rage yanzu aiki kuma na yi sa alhamdulillah na haɗu da abokai a mutattu an shiga wasu yasu an fita yanzu na ce ma ɗan pdp su da gano na zane yan yi su da gano an da bibiyar riba ne duk haka muka to kuma haka muka tafiya ka shiga nan ka fita nan aƙidar dai ba hanyar ce ya za a taimaka wa al'umma ya za a gina ƙasa menene demokuraɗiyyar ita kanta menene dalilin yinta na ganin kusan yawancin da muke nan kan gabobi da yawa mun nuna cewa mun fahimci me yi demokuraɗiyya kuma me ya kamata a yi ita abin da ya sake da muka tare yau gaba ɗaya a matsayin aminai abokai kuma abokan tafiya a siyasa tuna ganin hakan ya kamata mu tafi yau da muke dawa daga wato duba aikin da bai da lantarki sun ce da wani amini na aliyu na ce ni kuwa ina ganin kamar kasar da ta ce duk sabon da na samu akwai addu'a da ciki akwai shawarar da Allah ya tsaya a kan gaskiya sai na ce to ko kasance da shirka ko kuma akwai wani abu a kasa idan kai addu'a a waje in ka zo ofis sai ka ce to addu'a dama ni ta wace to akwai wannan tunanin amma ni har yanzu ba kai shi abin da ya sa ba kai shi ba kuma mutane da yawa suna tunanin wato matsalar gwamnati a cikin ma'aikatan gwamnati ko kuma a cikin yan siyasa take to a cikin mu dai nan gaskiya dukkan mu siyasa ne yawancin ma da gwamnati da mutane kuma yawancin tafi nan ba wanda ya taɓa zuwa EFCC da tuhuma har da nake ciki shi to na yi imani cewa akwai yan siyasa ingantattu da ne masu son kawo ci sannan da na shiga wanda ma'aikata ta works dukkan da ce works sai a can ya na tarba a ɗan garo ake ka hanyar na yi a yi an dora maka aiki ka ce ka aiki ha ya yi bacin da ƙato ne abuja ma wani yake ce ya bacin da ya fara minista cikin kuma abin da ta hamo ke to da na shiga na gaba da famarar sarki da daraktoci to sai da daga tsaye cika matsala ina take na tabbata tarihin famarar sarki da wanda aka bani labari da wanda aka bani shawara da wanda
cikin civil service to kasar da za ta yi na yi imani. Na zauna da daraktoci, na shiga ofisoshi na zaga, na ga irin wahala da kuncin da suke ciki na aiki na tabbatar ba sauƙi ba ne a su. Na tabbatar da cewa sacrifice wato jajircewa suke da sadaukar da kai a cikin aiki. To sai nake da a ina ma matsalar take, kuma har yanzu ina tambaya a ina take. Yan siyasa da na sani kowa yana son ƙarya, mutane suna aiko da sako kowa yana son ƙarya, ma'aikatan na haɗin su suna so su yi aiki kuma suna so a ba su damar yin aiki. A ina matsalar ba take ne, har yanzu ina tambaya. Amma na yi ɗan gwaji tun ran da na sauka a wani su ne muke mitin muke fita da aiki, mu je mu ga aiki mu je mu yi musu, mu kirawo mitin mu kirawo karma su zo su yi bayani mu je mu tafi mu ɓace babu wanda ya ce ya ɗin shi. Har yau ɗin nan da mabarta sun yi kawai da wuya da babu wanda ya zo ya ce ɗan ɗaya ne wallahi akwai ciwon kai ko kuma ta tara fulani yau kuna abin da aka samu yi da ni na yi imanin Najeriya ta kan gaba canjawa. Wannan kasa wani wanda yake sha'awar siyasa, duk wani wanda yake son ci gaban kasa, wani wanda yake son jihar nan ta wuta ta wuce canja, to ya shirya ya shiga siyasa, ya shirya ya shiga aiki, kuma ya shiga da niyyar alkhairi cewa yana so ya zamana wannan aikin ya zama masa sanadiyar samun tsira duniya da lafiya. Mu ma addu'a da muke gani, zamanin da mai girma gwamna ya ɗora wa Allah ya ba mu sauki ba, Allah ya saka wasu da alheri. Jihar Kano da muke ƙoƙarin mu ga ta ɗaukaka saboda ba mu da wata jiha kamar jihar Kano. In Allah ya so ya yarda a cikin tarihin jihar Kano za a rubuta a cikin waɗanda muka gwada. Alhamdulillahi a kan wannan teburi akwai abokan aiki. Garma ga aikin mu ne, babu sai da daraktoci da har yanzu kuma ba ma kuma da karota. Da fire service da directors. Fire service na ba da wannan tarihi kaɗan. Wato a kan an yi asara rayuka da dukiya a baya. Sai aka buga rahoto cewa jihohi gaba ɗaya ana sa su. Aka kuma buga hotuna a wuce. Wasu wuraren ma ciyawa ce yakin ci a ofishin basa. Muna karanta wannan jarida da ce darakta ne. Kana a ofis da ce ba wani sakatare za mu iya zuwa baya sanin da ce muka je da darakta sun da ba masu kawai muka da labarai. Darakta zai fara bayan ci ya ake kira kuma yi gobara da alama a kira alama. Aka kira da ɗarɗarɗar da yake mana wajen su. Maka cibiya ta tashi ci sun sako daga sama. Durowa su ya shi ba su kwa su kira gari. Durowa wani karfe zoom suka ɗau mota suka zagaya maka ce ya yi ba mota wace. Demonstration yake su aka fito aka kunna ruwa aka yi demonstration. Ya ce a kai da buga wannan aiki ya yi amma da kuke da shi da su ofis da motocin da suka mutu shekara abu su tashi. To ina yaba wa daraktan fire service saboda gaskiya kan wato rashin kula rai ɗaya ya tafi wancan mutum ba zai yi bacci. Na kira ka gaba gwamna na gaya masu alhamdulillah Allah ya taimaka jihar ta yi wuce a kan su fasa. Ya bani labarin inda abin da ya sa ya fuskanci fasa tunanin ɗaya da cutar dukiyar. To irin wannan jajircewa idan za a yi ta da wanda ke wuri ba zan magana siyo ba sai a ce na yawa ɗan uwana. Amma famsa ina godiya kwarai da gaske a kan shawarwari da kuma nuna hanya. Dan komai san aikin ka in ka ɗau biro za ka ranta ba ta gada akwai inda da karanta ba gobe sai ka ji ko masu kawo a ce wannan bai yi ne ba saboda yanzu muka zo kuma kwamishina saboda ka na samu wani gari
amma akan aiki kuma sai dai ku haƙuri, ni ma zan yi haƙuri. Allah ya taimake mu sauke wannan nauyi. Ina godiya kwarai da gaske ga yan uwana da suka shirya wannan taro da dukkan ku da ku samu damar zuwa kamar inda aka yi bayani da Allah fi sabilillahi shawara duk inda take mun zo gurin nan ba za mu iya zama dan wuta ba za ma ka iya bin karfin abin da kake bukata ba kuma mun gama wanda suka kwashi kudin ya kare sun shiga hali na kakarar su ba maganar kudi ne ce magana ce ta mai zami ne wacce aka ta alhamdulillah irin hoton irin wani ana samu yana fitowa wani a wani dangane gina zaman lafiya ya sa Allah ya sa ta da girma gona ne babu wani amana muna roƙon Allah ya ba musu ikon su Allah ya yi kowa gina lafiya muna roƙon shawara da addu'a